Wani ya taɓa tambaya na akan yadda ake tara dukiya. To, tambayar na ya buga ƙwaƙwalwa na. Amma na ce, duk da haka zan yi bidiyo zan yi bayani akan yadda ake tara dukiya. Tunda dai wannan wani abu ne wanda mutane da yawa suna son ji. Da yawa mutane sun min wannan tambayar, da yawa kuma suna ƙara min wannan tambayar. Kowa yana so ya ji wai ya ake tara dukiya. To yau ne kuma ku karkaɗe kunnuwanku, zan faɗa mana yadda ake tara dukiya. Tunda kuna so ku ji wannan amsa. Hanyar da ake tara dukiya ita ce, ya kamata ka sani ɗan uwa cewa nema shi ne naka, amma arziki na Allah ne. Allah ne yake azurta wanda ya so, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake ba dukiya ga wanda ya so. Kai dai naka nema. Shi yasa za ka ga mutum ya dage ya ƙuƙuta yana juya kuɗi, yana juya miliyan 100, 200, 300, amma dukiyar ta ƙi zama. Wani kuma yana faskare, ba a shekara ba sai ka waiga ka ga ya dawo yana hawa mota manya-manya, yana juya 500,000, miliyan 500,000. Ana cewa billions of naira, ana cewa wannan fa da faskare yake amma yanzu gashi miliyan kaza ma kyautanta yake yi. Saboda me? Buɗi na Allah ne. Kai da kake juya miliyan 2, miliyan 200, wataƙila wannan kuɗin ma ba naka bane, na mutane ne da yawa. Dukiyan ta ƙi zama. Ka ƙi zama Alhaji wanan da ake magana. Shi kuma wancan duka yaushe ya fara, Allah ya mai albarka ya kai wani mataki. So da yawa za ka ga mutum yana da tarin ilimi, ya kai wani mataki a aiki, wataƙila ma aikin banki yake, ya kai maƙura a level ɗin da ake kaiwa. Amma ya gama kaiwa maƙura a wannan matakin, wani kuma ya gama ɓata shekara da shekaru a wannan matakin. Wani kuma zai zo ya fara kasuwa ko ya fara wata harka, shekara 2 sai ya zo ya ninninka wannan wanda ya ɓata shekaru da yawa yana banki. Kuma bankin, duk wanda yake banki fa ya san yadda ake neman kuɗi, ya san yadda ake ajiye kuɗi, ya san yadda ake juya kuɗi. Amma me? Wani ya fara kasuwa with zero experience, shekara 2 ya kai matakin da wani bai kai ba. Don haka sirrin samun dukiya guda ɗaya ne, shine a wurin Allah ake nema. Ka zube ƙasa, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah buƙatunka, ba dukiya ba, ko menene. In ka ɗaga hannu, Allah zai amsa maka. Ubangiji yana jin kowa, yana jin komi. Shi yasa Ubangiji ya ce ka bauta mishi kamar kana ganin shi. Ya za ka bauta wa Ubangiji kamar kana ganin shi? Kamar gashi ga ka. Wato kai zama very serious. Kuma addu'a shi ma ibada ne. Don haka in za ka yi addu'a, ka zama very serious. In ta kama ma ka zubar da hawaye. Wannan kaɗai shine sirrin tara dukiya, shine sirrin zama mai arziki, shine sirrin dukiya. Wannan shine a taƙaice. Naku Ibrahim Yahaya Harande. Ku yi following ɗina dukkanin kafofin sada zumunta, sannan za ku iya subscribing ɗina YouTube ɗina mai suna Ibrahim Harande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.